Wani rahoto da muke samu yanzu daga jamhuriyar Nijar na cewa wata kotu a babban birnin Yamai ta umarci sojoji da su gaggauta sakin Salim Bazoum Mohamed, ɗa ga hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Kotun a birnin Yamai Tribunal de Grande Instance de Niamey ta ba da umarnin a saki Salim Bazoum, ɗa ga hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum da sojojin suka yi juyin mulki ke ci gaba da tsarewa tare da iyayensa a cikin fadar shugaban ƙasa tun bayan juyin mulki da aka yi a kwanakin baya. Dai tsohon shugaban Najeriya Abubakar Abdulsalami a wata zantawa da manema labarai bayan ganawa da hamɓararren shugaban na Nijar ya ce Bazoum ɗin ya nemi alfarmar sojojin na su bar ɗan nasa ya koma makaranta, sannan sojojin suka ƙi. To a dai wannan rana ta Lahadi, kotu a birnin Yamai ta umarci sojojin da su gaggauta sakin ɗan na Bazoum Mohamed, wato Salim Bazoum Mohamed. Abin zuba sa ido a gani a nan shine shin ko kotun za ta bi umarnin, ko sojoji za su bi umarnin kotun ko kuma akasin haka.